Kai, Iran ba kwa ji ba, gaskiya ba kwa ji, kuna tsokano Trump da yawa. Wato rundunar sojan ƙasar Iran na IRGC yanzu nan ba da jimawa ba ta ƙaddamar da wasu ƙazaman hare-hare a kan rundunar sojojin Amurka da kuma wani sabon ofishin leƙen asirin Amurka na CIA da ke Kuwait City a babban birnin Kuwait. Wato rundunar sojan ta ce ta ƙaddamar da waɗannan hare-haren ne bayan bayanai da ta samu wanda ya tabbatar da cewa wannan ginin shine sabon ofishi na hukumar leƙen asirin Amurka, kuma akwai sojoji akalla 30 zuwa 50 na Amurka da ke zaune a wannan wurin. Rundunar sojan ta ce ta samu nasara inda ta kakkaɓe sojojin, ta yi fata-fata da ginin da makamai masu linzami. Ni abin da ya fi bani mamaki, shekaran jiya nan fa shugaba Trump ya ce aka ce ya dakatar da kai ƙazamin hari kan ƙasar Iran duk da Saudi Arabia ta shiga ciki da sauransu. To amma wai me yasa Iran ba su tsoron Amurka? Me yasa Iran ba su tsoron maganganun shugaba Trump? Gaba gaɗi kawai suke aikata abubuwan da suke so. Mu haɗa a comment section. Dakarun IRGC na ƙasar Iran sun yi ikirarin harbo jirgin yaƙi na leƙen asirin ƙasar Amurka MQ-9 Rifa a sararin samaniyar mashigar nan ta Hormuz mai matuƙar tasiri a yankin. A ɓangare guda, wata mummunar gobarar daji ta afka birnin Washington DC na ƙasar Amurka, inda izuwa yanzu ta laƙume sama da gidaje 600 yayin da gobara ke ci gaba. Dakarun kare juyin juya halin musulunci na IRGC a ƙasar Iran sun bayyana cewa sun harbo jirgin leƙen asirin ƙasar Amurka na yaƙi kirar MQ-9 Rifa a sararin samaniya daura da iyakar mashigar tekun nan na Strait of Hormuz. A cewar kafar watsa labarai ta Sefa News Agency wadda ke da alakar dakarun IRGC ta bayyana cewa wannan jirgi ya haura sararin samaniya gurin da kasar Iran ke tsaro a kansa, dalilin da yasa aka yi masa hari. Mashigar Hormuz dai ta da matukar tasiri a fannin zirga-zirgar manyan jiragen dakon kasuwanci a sassan duniya, lamarin da ya sanya dukkanin abin da ya faru a wannan guri yake da matukar jan hankali a sassan duniya. Wannan lamari dai yana zuwa a daidai lokacin da ake fuskantar sabbin tashe-tashen hankula tsakanin bangaren ƙasar Amurka da cikin gidan kasar ta Iran. A wani rahoto daban kuma, da karfar gobarar daji ta afka birnin Washington DC na kasar Amurka, wanda izuwa yanzu aka bayyana cewa kimanin mutane 60,000 ne aka kwashe da gidajensu sakamakon barazanar al'amarin. Izuwa yanzu an bayyana cewa wannan gobara ta laƙume fiye da gidaje 600, yayin da al'amarin ke ƙara bazuwa cikin sauri kasancewar iska mai tsananin ƙarfi da kuma zafi da ke busawa a sassan birnin. Masu kashe gobara na ci gaba da gabatar da ayyukansu don kokarin ganin cewa sun shawo kan wannan wutar, sai dai har zuwa yanzu an bayyana cewa lamarin na da matuƙar haɗari kasancewar yadda al'amarin yake gudana. An umarci dubban mutane da su kaurace gidajensu domin ceton rayukansu, yayin da karfin gobarar dajin ke ƙara ta'azzara, lamarin da ya sanya ayyukan jin kai ke ƙara kasancewa al'amura masu wahala da kuma zaƙulo waɗanda ake bayyana cewa suna cikin matuƙar haɗari a wannan lokaci. Wannan al'amari na daga cikin manya-manyan gobarar daji mafiya tasiri da ƙarfi wanda ƙasar Amurka ta da fuskanta a baya-bayan nan, lamarin da ke nuna muni da kuma ta'azzarar al'amuran sauyin yanayi fadin kasa. Abin da ya tambaya a halin yanzu shine, kuna ganin wannan ikirarin harbo jirgi wanda kasar Iran ta bayyana cewa ta yi zai ƙara dagul al'amarin ne tsakanin kasar Iran da Amurka, ko ko akwai yiwuwar samun sasanci nan da kowane lokaci a nan kusa? Me ra'ayinka? Yau Trump wuri ya fa yana kuka fa a shafin sa na Truth Social da Boston, ya dame mu da Boston akan cewa inda Iran bata zo teburin sulhu ba, kuma ta daina ƙaryakin cewa wai ba sa kan teburin sulhu tsakanin su da Amurka, to ya ce billahi lazuwar Rahman sai ya haifar da kiyama Iran. Abin da ya faɗa kenan, ya ce Iran wai makaryata ne, wai sai suna teburin sulhu suna magana suna tattauna akan zatsare to sai su fito cikin jama'a wai su dinga cewa ƙarya ne, su ba a magana su ba magana sulhu a tattare da su. Kun san tun shekaran jiya ya tanadi jirage da dama, ya ce su je su haifar da kiyama Iran. Shine kurin can an jima ya ce a Iran ta roke shi, an yi magana manya-manyan sun yi magana daga gabas Saudiya a dakata kada a kai wannan abin nan, ya ce to sai suka fara magana da Iran. Shine kurin kwatsam ko ƴan awanni ba a yi ba manya-manyan jami'ai na Iran suka ce ƙarya ne, Trump makaryaci ne, ba su taɓa yin magana cewa a dakatar da yakin nan ba. Suka ce su kuma har ila ba su taɓa dakatar da yaki ba, su ci gaba da Amurka da gudan wuta, wanda ma a last ɗin ina muku ma maganan nan ma yanzu nan ma aka da gargaji Kuwait wajen intelligence ɗin Amurka da ke cikin Kuwait. Shine Trump ya wuni a shafinsa na Truth Social yana zuba yana kukan maganganu, na faɗin maganganu masu ɗaci da irin azabar da zai haifar a cikin jamhuriyar musulunci. Yana magana ce idan bata zo teburin sulhu ba, kuma inda bata buɗe Hormuz ba, in ji cewa in bata buɗe Hormuz, kuma alhalin ya sha faɗa cewa Hormuz abu da yake, shi sai ya karya kuma ya zo gas ya karya, sai ya zo ya ce abu karya ne, kuma sai ya zo ya tabbatar da wannan abin karya ne bacin ya ce abin nan ba haka bane ba.
shi kullun da kansa yake kama kansa da kansa yake sa kansa a rami kuma ya rufe kansa a rami kuma kallon zai ci ƙarya ne shi baya cikin ramin ku ji mahaukaci to yanzu ya fito yayi wa Iran kashedi ya ce in dai bata zo teburin sulhu ko bata buɗe Hormuz ba to ya ta kiyama tana nan za su zo musu a cikin kwanakin nan abin da ya faɗa kenan kuma ya ce sai dai na ƙarya suna zuwa suna ga al'umma cewa ai su ba sa teburin sulhu to za mu saurari mu ji me Iran za ta ce game da wannan zubar da Trump ya zo yana yi a shafinsa na Truth Social. Mai baiwa shugaban addini na ƙasar Iran shawara kan harkokin soja wato General Muhsin Rizai ya ce a lokacin da ƙasar Ukraine ta kai wasu munanan hare-hare akan jirgin ruwa na ƙasar Iran mai dakon kayayyaki ta ɓangaren harkoki na jama'a ba ta ɓangaren gwamnati ke ba commercial ne na kasuwanci ya ce lokacin abin ya ɓata ma gwamnatin ƙasar Iran rai kuma a shirin da gwamnatin ƙasar Iran ta yi shirin kai hare-hare a birane guda 3 na ƙasar Ukraine wanda ya hada da birnin Kyiv babban birnin ƙasar Ukraine da ɓangaren Dnipro sannan da birnin Kharkiv na ƙasar Ukraine ɗin. Ƙasar Iran ta yi shirin kai hare-hare akwai kamfanonin ƙera jirage marasa matuƙa sannan kuma akwai kamfanoni da ake ƙera wasu sinadarai na aikin gona wanda ta so ta kai hari a wurin. Ya ce amma bayan ban haƙuri da ministan harkokin wajen Ukraine wato Andriy Sabiha ya kira ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya roƙi Iran akan taɓargazan da suka yi kuma sun yi alƙawarin za su ba da diyya akan asaran da suka yi. Ya ce ƙasar Iran ta janye batun kai hari wanda tsarin su ne haka suke duk wanda ya taɓa su sai sun rama shine gaskiyar magana wanda wannan al'amarin ni ma bai bani mamaki ba dan shi kanshi Andriy Sabiha ministan harkokin wajen Ukraine ya ce maganganun Zelensky shugaban ƙasar Ukraine kuskure ne kuma sun gaya mai ba daidai bane ba su san rikici da Iran. To Muhsin Rizai ya ce inda rikicin ta kwanta kenan yanzu za a biya diya kuma jirgin ma ya dawo wasu suna asibiti an ce komai ya ƙare shine gaskiyar magana. Wani shara za ku ba mu Ukraine da ƙasar Iran akan wannan rikicin dan rikicin Rasha? Setcom Commander ya tura sakonni wa sojoji manya-manya a gabas tsakiya yana neman ra'ayinsu yadda za su yi nasara kan Iran. Ya ce dabaru duk ya ƙare, duk wani option nasu ya ƙare, duk wani yadda za su yi nasara akan Iran ya ƙare. Suna neman shawara wa manya-manyan sojoji su ba su shawara yadda za su yi nasara akan ƙasan Iran. Kowa ya bada ra'ayinsa, kowa ya bada shawara. Wayansu sojoji da ke cikinsu wanda ba su ambato sunansu ba su nuna cewa wannan abun mamaki ne, ba su taɓa ganin irin wannan abun ya faru ba. A ce ana tura musu email sakonni ana neman ra'ayinsu yadda za a yi nasara akan ƙasan Iran. Saboda duk wani dabara, duk wani option ya ƙare, sun gaji. Duk yadda za su yi su ga cewa sun yi nasara a ƙasan Iran ya ƙare, bayan da kuma ya su yi. Dabarun CIA ya ƙare, general na sojoji ya ƙare, Strait of Hormuz har yanzu is closed. Wato suka ce they are looking for creative ways and unconventional ways to win the war. Me suke nufi da unconventional ways? Unconventional ways shine wai yanzu suna so su rely on resistant groups. Wato suna so su yi amfani kamar yadda na gaya muku wannan groups. Suna so su yi amfani da tactics guda 3 ne. Na farko suna so su yi using conventional way shine guerrilla war. Shine kwantan bauna. Ka je ka buya ka labe in abokin gaban ka yazo ka bude mishi wuta. Wato hitting and run, ka kai hari ka gudu. Sannan sun ce za su yi amfani da intelligence and espionage. Wato suna so su yi amfani da intelligent groups dice. Espionage shine leken asiri. Wato za su yi amfani da resistant groups kamar yadda na gaya muku cewa harin nan da kasan Iran suka kai a Iraki a Kurdish region. Wayannan mutanen suke so su yi amfani da su, suna gathering musu intelligence wato masaniya, suna samun wani bayanan sirri suna gaya musu, su kuma suna amfani da su suna kai hari. Suka ce duk wani dabarun su da tactics din su duk ya kare, su za su ringa amfani da wayannan group. Intelligence and espionage shine za su ringa amfani da shi. So yanzu dabara ya kare, duk wani hanyar da za su yi amfani da shi su yaƙi ƙasan Iran, duk wani dabara ya kare, sun gaji. Iran sun riga da sun fahimci yadda Amerika suke yaƙi. Iran sun fahimci yadda Amerika suke yaƙi. Amerika suna yaƙi, suna amfani da resistant groups wanda za su yaƙe ku.
Amerika suna amfani da sansanin soja. Duk wani sansanin sojanta na ƙasar Amerika, Iran ta destroy ɗin shi. Duk wani patrol radar system, Iran ta yi destroy ɗin shi. In fact, sojoji in sun ga bull off na sojoji sun fara gathering, sun ga cewa sun ga danja, Iran maza suke kai hari, kamar yadda suka kai hari a Kuwait. So Iran ta gagara barin Amerika ma ta sha iska a wannan gabas da tsakiya. Duk inda Amerika take, duk wani inda military equipment, military barrack, duk inda ta ga danja, Iran ba ta wasa wurin destroying din wannan danja. So yanzu dabarunsu ya kare, shi yasa Setcom Commander Brad Kofa yake tura sakonni wa sojojinsa yana neman ra'ayinsu, yana neman shawara yadda za su yi nasara akan kasan Iran, saboda dabaru sun gaji, dabaru ya kare, sun rasa yadda za su yi defeating din kasan Iran. Sannan sun ce za su yi amfani da propaganda, kamar yadda suke amfani da shi propaganda shine wurin tsorata civilians cewa su ji tsoro cewa za su yi nasara, za su shigo kasan, za su murkushe, irin kamar yadda Donald Trump ya amfani da shi a shekaran jiya cewa za su kai harin da ba su taba kaiwa tun bayan yakin duniya na biyu. Duk wannan propaganda ne, baki ne, magana ne a baki ka tsorata a yi nasara a kanka. This is psychological warfare da suke amfani da shi a da, amma yanzu baya tasiri. Kasan Iran sun riga da sun yi dismantle din wannan dabarun tactics, sun rushe duk wani tactics da Amerika suke amfani da shi na yaki. Propaganda baya tasiri, yaɗa jita-jita, tsorata ne, military barazana da tsorata ne in yi abin da nake so, baya tasiri. Espionage intelligence, gathering din, yi amfani da informat, you understand, su ringa gathering din information. Kasan Iran sun yi tackling din wannan, saboda akwai wani special force wanda suke bi duk masu leƙen asiri, ana kama su, kuma an kama ka ana yanke hukuncin kisa ne, za a yanke maka hukuncin kisa ko wata ba za ka yi ba, za a ji a rataye ka. So kaga wani zai ji tsoro, it serve as a deterrent to others, cewa wani zai ji tsoro yin irin makamancin haka. So kaga an yi tackling din wannan. Resistant groups an je an kashe su, an kama leaders nasu. Sansanin soja an rushe shi. Duk wani dabaran da Amerika suke amfani da shi baya tasiri yanzu. Shi yasa Iran, they are ready for them. Ba sa tsoron Amerika, because they know how to defeat America very easily. Understand that? Sojojin juya jihali na ƙasar Iran, wato Islamic Revolutionary Guard Corps, sun tura drones guda 3 zuwa sansanin sojan Amerika da ke Kuwait, inda suka gano wani danja. Suka gano cewa sojojin ƙasan Amerika suna taruwa. Amma abun mamaki shine, shekaran jiya ƙasar Amerika ce tana kwashe sojojinta da Kuwait da Bahrain. Wannan wani tactics ne, dabara na yaƙi da Amerika suke amfani da shi. Sai ku sake jiki, sai ku ji a labarin cewa suna ibe sojojinsu za su bargu, sai ku sake jikin cewa sun bargu, sai kuma su dawo suna wani sabon shirin yadda za su kai muku hari. Na gode wa Allah da ƙasar Iran suka fahimci dabarun da ƙasar Amerika suke amfani da shi. Suna using sarcasm. What they say and what they mean are two different things. Kullum abin da suka faɗi ba shine suke nufi ba. Idan kaga Amerika suka ce ba za su yi abu ba, to ku sa a zuciyanku cewa za su yi wannan abu. Idan kaga Amerika sun ce ba su da kaza, ku sa a zuciyanku suna da wannan abu. Ku zama wari. Wani tactics ne irin na yaƙi da suke amfani da shi a da, amma sun samu ƙasa kamar su. Sannan kuma sun tura drones a Iraq Basra province, inda nan ma sun tura, sun harba drones zuwa Basra. Watan abin da Iran take shi ne, Iran idan ta gano danja, ta gano akwai damuwa, akwai matsala, to maza take clearing din wannan matsala. Ta gano cewa sojojin ƙasan Amerika yanzu sun ce tactics da ya rage musu shine invasion, wato inda za su shiga cikin ƙasan Iraq, su kai hari, su yi amfani da sojoji wurin shiga ƙasan Iran. So Iran sun samu wani masaniya, wani intelligent report cewa wayannan mutane suna so shigo ƙasansu, kamar yadda na baku labarin cewa suna so shigo ta yammacin ƙasan Iran, inda wayannan 'yan Kurdish Democratic Party of Iranians nan suke, da kuma Kurdish region da ke Iraki, suna hada baki da wayannan mutanen saboda wurin taimakonsu da intelligent report, suna ba su wiretapping da kuma surveillance equipment, su je suna dan gano leken asirin ƙasan Iran ta yammacin boda. So kamar yadda na gaya muku cewa ranar Lahadi sojojin ƙasan Iran suka tafi suka shiga ƙasan Iraki, kuma abin da ya bada mamaki shine sun wuce inda sansanin sojan ƙasan Amerika suke, ba su gansu ba, suka je inda wayannan Kurdish din suke, suka kashe shugabanninsu, suka kama sora, suka taho da su ƙasan Iran ba tare da sojojin ƙasan Amerika sun sani ba. Sannan kuma
sannan suka raunata suka raunata mutanen Kurdish, Iranian Kurdish da ke yammacin ƙasan wanda suke boda da ƙasan Iran, suka raunata su suka taho. Watan abin da Iran suke yi suna yin abu ne ba don komai ba saboda suna so su guje wa matsala kafin matsala ya faru. Wato sun gane cewa idan sun bari danja kusa da bodanka, ka bar danja kusa da bodanka, to shi kuma lokacin da fada ya tashi ba za ka iya kare wannan danja din ba. So Iran sun riga sun fahimci cewa wayannan mutanen tunda za a iya amfani da su, to gara mu gama da su kafin lokaci ya yi. Wannan na farko kenan. Kuwait, tsakanin kasan Kuwait da kasan Iran abin da ya raba su ruwa ne. To kuma Kuwait is a dangerous zone because ta Kuwait ma za a iya amfani da shi wurin shigo a kasan Iran. So shi yasa ga yawanci missile da drones da kasan Iran suke harbawa idan za su kai hari, za ga Baharin Kuwait sansanin soja da ke Baharin akwai Al-Aslam na Kuwait, wato ba sansanin sojan akwai Sheikh Isa Air Base, akwai Al-Aslam Air Base da ke Kuwait, amma most of the sansanin sojan da ke wayannan wuraren da kuke ganin su yana da girma sosai. Akwai military equipment a gun, akwai sojoji a gun, sojoji suna da yawa, akwai kuma CIA a gun nan suna da yawa. So abin da Iran suke shi ne idan aka yi shiri a gun nan ba su ɗau mataki ba, to da in danger. Shi yasa za ka da zaran sun ga akwai matsala, sun hango matsala, maza su tura missile ko drones. Allah ya taimake su. To fa jama'a, wata gaskiya ce ta bayyana, ni kaina abin ya ban mamaki, ya ban al'ajabi, matuƙar al'ajabi. Wato a karan farko ana faɗa da ƙasar Amurka ta jinjina wa abokanan gaba, abokanan faɗa, abokanan hamayya. Babbar magana kenan. To ƙurinƙus kan ƙus kenan, wannan shi da ake kira ƙurinƙus kan ƙus, ta fara ta ƙare. Wato shugaban ƙasar Amurka fa da kanshi yau ya fito yana jinjina ma ƙasar Iran akan wannan yaƙi da suke fafatawa. A wani bidiyo da yake ta yawo a kafafen sada zumunta, 'yan jaridu suna yi ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump tambayoyi game da ikirarin da ya yi na ci gaba da kai zafafan hare-hare ƙasar Iran har sai ta miƙa wuya. Ake ce mai to a wani irin matakin hari ne ko tsawon wani lokaci ne yake ganin cewa hare-haren nan nasa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu ya samu biyan buƙatar shi a kan ƙasar Iran. Buɗar bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce a iya ƙasashen da ya sani a faɗin duniyan nan babu wata ƙasa da za ta iya resisting irin tsagoran tsabar attack ɗin da suka kai ma ƙasar Iran ba tare da ta miƙa wuya ba. Saboda haka dalilin wannan tirjiya tasu ya jinjina musu, ya ba su credit. Babbar magana kenan. Jama'a, ban gane ko kun fahimci abin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake faɗi ba. Wato ya riga ya fahimci irin ƙarfin makirce-makirce da barazana da lugudan wuta da amfani da dukkan nau'in makami da za a baka tsoro a kan ƙasar Iran, amma suka ƙi miƙa wuya. Shi ne ke cewa shi dai bai san wata ƙasa da ƙasar Amurka za ta iya mata irin wannan barazanar da dannawa mafi maƙura. A ce an kawo wannan gaɓar ba su miƙa wuya ba, ya jinjina musu. Ku kanku ina jin masu bibiya kun manta ne. Ai ina tabbatar muku maganar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump gaskiya ce. Gaskiyar magana, ni dai ban san ƙasar da za a iya wata irin wannan barazanar ba. A ce wai har yanzu tarjiya ake da ita ta miƙa wuya, ta ƙi miƙa wuya. Ku duba wannan lamari, ku auna da idan basira ku gani. Yanzu ku kaddara wata ƙasa ce a yanzu, a ce a harin farko na fara kawo muku hari, shugabannin da suke jagorantar ƙasar ku tsawon shekaru 40 da an yi musu kifaɗe kwala, an kashe ƙananan yara 160 da an tarwatsa can, sannan a ce wai maganar da ake yi har yanzu barazana ba ta kai ga kun miƙa wuya ba. Jama'a, an yi ɗauki ba daɗi ba, an yi ƙazamin ɗauki ba daɗi da ina ganin sai bayan ƙura ta lafa za mu zo mu ɗebo duka abubuwan nan da aka yi a wannan yaƙi, mu zo mu ɗora su akan tebur mai bi su ɗaya bayan ɗaya mu tattauna tare da ku akan live. Amma in kuka lura ba ƙaramin gumurzu da ɗauki ba daɗi aka yi a wannan yaƙi ba. Shi kanshi dole shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya girgiza, ya ce ya yi matuƙar mamaki da aka kawo wannan gaba,
ƙasar Iran bata miƙa wuya ba, ya jinjina mata, ya ce da wasu ƙasashe ne aka masa irin abin da aka yi ma ƙasar Iran, ai da ba wannan magana ake ba. Ai ina ganin wannan ɗauki baɗin da aka shafe kusan wata 5 zai wuya a ce mutum bai miƙa wuya ba, gaskiya dole za ka miƙa wuya. Saboda ina ganin yaƙe-yaƙen da ƙasar Amurka take yi irin a gabas tsakiya, ta yi yaƙe-yaƙe, ta rusa ƙasashe, ta rusa Iraki, ta rusa Afghanistan, ta rusa Libya, ta rusa Syria, amma abin da za ku lura da shi a cikin waɗannan yaƙe-yaƙe, mafi akasarin waɗannan yaƙe-yaƙe ba a ƙasar Amurka ba ce kaɗai ta yi wannan yaƙe-yaƙe, sannan kuma ba ta yi amfani da manya-manyan kayan yaƙi irin wanda ta yi amfani da su a wannan yaƙin ba. Saboda ina ganin cikin waɗannan ƙasashe da aka yaƙa, babu ƙasashen da aka ɗebo 1/3 kayan yaƙin ƙasar Amurka aka kawo gaban wannan ƙasa aka jibge, ina jin sai ƙasar Iran. Saboda ita Iran an yi ittifaƙi 1/3 na ilahirin makaman da ƙasar Amurka take da su a faɗin duniya, sai da ta ɗebo su ta kawo su gabas tsakiya. Duk wani nau'in makami da kuka sani ta ƙera tana amfani da shi, banda na harbawa a ce nukiliya. Amma in dai wannan nau'i na makami ne da zaka iya cewa kana gadara da shi, zaka ba mutum tsoro da shi, ta yi amfani da shi. Dama mai makaman yakin nata gabaki ɗaya 2 ne kasal, babu irinsa a faɗin duniya, daga aircraft carrier sai B2 bombers, to duka an yi amfani da su a wannan yaki. Aircraft carrier ɗin ƙasar Amurka guda 3 duka sai da ta kawo su, gabas tsakiya, sai da ta kawo su a wannan Gulf of Oman ɗin gabaki ɗaya ta aje su. B2 bombers kuma sai da aka ɗauko su aka zo ma aka yi amfani da su a yakin. Amma ina, sai da aka kawo jirgi 100 na sama, sai da aka kawo soja a teku kawai 15,000 aka jibge su, kuma har yanzu suna nan. Ku duba irin ɗauki badaɗin da ake ta gwabzawa, amma mutanen suka ƙi miƙa wuya. Shugaban ƙasar Amurka ya ce wallahi ya jinjina musu, ya ba su credit. Da yau jama'a ce kuna faɗa da Amurka an kai matakin da shugaban ƙasa guda ya gane cewa fa lallai taurin kanku ya kai makurar ƙarshe, shi da kanshi ya ɗauki credit ya baku. Ai ina jin magana ta ƙare kawai, kan katsurin kus kan kus. Duk mai jin yana da wani abin cewa akan wannan a ɗauki badaɗi da ake yi, ina ganin to an toshe mai baki, tun daga dai shugaban ƙasar da ake fafata wannan yaƙi da shi, number 1 president a faɗin duniya, to shi kanshi ya gano cewa mutanen nan lamarin su dai ya gagare shi. Sannan cikin dai abubuwan da muke ta ƙara samu na bayyanar dalilin kasa ci gaba da yaƙi shine abubuwa da ɗaya bayan ɗaya suna ta ƙara fitowa, dalili bayan dalili. Wato Amurka tana da hikima, akwai abubuwa da ta san idan za ta aikata dole wani sai ya yi magana, to su take ɗauka a matsayin hoto ta haska ta ce su ne dalilin da ta dakata. Kamar misali da ta ce za ta kai wannan harin, wanda ta ce shi ne hari mafi girma tun bayan yakin duniya karo na 2. To daga jin wannan kalmar za ta ba wa duk wani mutum tsoro, musamman wanda yake gabas tsakiya inda yakin ya fi shafa, musamman ƙasashen da take da base a ciki. Misali ka ce za ka je ka tsokalo rigima, kuma rigiman nan in ta tashi karewa ba a ƙasar ka za ta kare ba, akan ƙasashen Larabawa ta kare, ai su dole su ji tsoro. Dole waɗannan ƙasashe su ji tsoro, su fara yin maganganun da za su ce to fa kar a ji a tsokalo mana tsuliyar dodo mu zo mu kasa kare kanmu, su ɗan yi ma ƙasar Amurka magana akan fa a dai duba wani option ɗin bayan wannan. To sai suka aje wannan maganar ta ƙasashen Larabawa a matsayin hoto na dalilin dakatawarsu. Amma abin da ya bayyana cikin janarorin ƙasar Amurka da suke gabas tsakiya da suka fuskanci turjiya da ukuba na hare-haren ƙasar Iran, sun kira mahukuntan ƙasar Amurka, suka face fa lalle a mai da ƙasar Iran kan teburin su, kar a ci gaba da yakin nan. Kun ji wata gaskiya ta ƙara bayyana cikin janarorin ƙasar Amurka da suke control ɗin wannan yaƙi. Ai na kawo muku labarin ɗaya daga cikin janarorin ƙasar Amurka da yake maganar interceptors da kayan yaƙi fa sun ƙare. Sannan kuma idan yaƙi ya zafafa, wannan harin ya kai matakin makura na ƙasar Iran, to shi fa option ɗin shi guda ɗaya ne yanzu, bai da option guda 2. Ba zai iya kare ƙasar Yahudu ba, sai dai ya kare interest ɗin ƙasar Amurka. Na kawo muku wannan rahoton, kun ga ya gwama da labarin da na kawo muku a yanzu akan maganar waɗannan janarori da suka ce a dakata akan wannan yaƙi. Saboda haka abubuwa suna ta ƙara fitowa fili. Akwai abubuwan da suke lissafi, akwai abin da shine hoton da za su haska ma duniya, zama shine shi da cewa ga dalilin dakatawa su. Kun ji gaskiya da take ci gaba da bayyana game da abubuwan da suke faruwa. Saboda haka maganar a ce a lallashi ƙasar Amurka ne ta dakata da kai wannan hari, labarin banza ne, labarin ƙanzan kurege ne da kuma cewa wai wannan shine last chance da za su ba wa ƙasar Iran
daga wannan ba wani, to in ma wannan ɗin ya lalace ba wani abu da zai faru. Ni na san ma sai ya ma riga ya lalace. Domin maganar da nake muku na cewa wai wannan shine last chance. To abinda shugaban ƙasa Amurka Donald Trump a ranar Lahadi cewa yayi ranar Litinin za a zauna da rana akan tattauna yadda za a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kun ga maganar in kuka kalle ta da idan basira za ku ga gaba ɗaya maganar tufka da warwara ce, kuma duk barazanar ta ƙarya ce, guduwa su kai ba za su iya kai harin ba ne. Dalili ko shine ran da aka ce an yi posting ɗin wannan attack ɗin fa shugaban ƙasar Amurka ya fito ya ce a ran Monday za a zauna da ƙasar Iran akan wannan tattaunawar a kawo ƙarshen wannan matsala. Sai gashi jiya Monday babu abin da ya faru. Maganar da nake wannan rahoton da nake kawo muku yau Talata, jiya Monday ba a zauna ba. Hasali an ga Ismail Bagayi ya fito ya ƙaryata wannan maganar ta shugaban ƙasar Amurka, ya ce babu wata tattaunawa tsakaninsu da ƙasar Amurka, kuma ya tabbata babu tattaunawa. Wanda ya ce tattaunawa da ta rage musu a ƙasa suke da ita a jiyan wanda suke tunanin za su yi tattaunawa ne da ƙasar Oman akan ci gaba da batun yadda za a yi control ɗin Strait of Hormuz. Kun san ita ma Oman tana da wani ɗan balli akan wannan hanya, amma ƙasar Iran ta haɗa duka ta kwamushe maganar a buɗe wani part ta gefen Oman a rinka wucewa a'a ta nan ma in ka zo wucewa hari za ta kai maka. Dole tana so a samu haɗin kai tsakaninta da ƙasar Oman a ci gaba da tattauna da za a ci gaba da control in Strait of Hormuz yanzu da ake yakin da kuma bayan an kammala yakin. Wannan shine tattaunawar da ƙasar Iran ta ce tana yi da wata ƙasa akan batun Strait of Hormuz ko kuma yaki, amma batu na Amurka babu. Kun ga anan duka labarin da shugaban ƙasar Amurka ya faɗi na cewa ai suna nan sun kusa cin mai yarjejeniya da ƙasar Iran ranar Monday za su tattauna. Wannan labari ya zama labarin shata tunda yanzu gashi Monday ma ta riga ta wuce, kuma da gaske babu wannan tattaunawa, sai dai akwai tattaunawa tsakanin su da ƙasar Oman din. Sannan haka zalika ƙarin tabbacin cewa Iran ba ta da wani shiri na backup ko na miƙa wuya ko na wani batun ɗaukar magana ƙasar Amurka da muhimmanci. Ta fi harbo ɗaya daga cikin jirgin ƙasar Amurka Rafale drone a jiyan ma, MQ-9 Rafale drone da ya zo surveillance a Strait of Hormuz, ta ƙono shi ta faɗo da shi a jirgi mai matuƙar tsada da ya kusa sama da miliyan 100 na dalar Amurka. Sannan hallau dai a yanzu haka da nake kawo muku wannan rahoton, wani jirgin ya ƙara gangancin biyowa ta Strait of Hormuz, an kai mai hari da makami kuma ya tarwatsa shi. Amma dai a maganar da nake muku ban samu cikakken rahoton jirgin wata ƙasa ba ne, amma dai a labarin da nake kawo muku still dai Iran ta kai attack akan wannan jirgi da ya zo ta Strait of Hormuz ba bisa ka'ida ba, ta ƙona shi. Kun ga duk maganar wata yarjejeniya ko a shirye muke mu yi ƙauya ko gobe za a buɗe Strait of Hormuz ƙarya ne. And then a ƙarshe sun ƙara tsayawa akan matsayinsa na cewa maganar buɗe Strait of Hormuz fa a ce wai yau sun buɗe shi ba sa wani activity a wurin ko control ɗin shi, babu wannan magana sai ran da yaƙi ya ƙare fafau babu yaƙi ya ƙare gaba ɗaya. To yanzu mu koma mu kalli abin da Amurka ta zo ta labarta wa duniya na cewa a roƙonta aka yi ta dakata daga yaƙi, kuma mai kwamfiya da waɗannan abubuwan da na kawo muku suna faruwa ko kuma suna ci gaba da faruwa a yanzu. Babu wannan magana. Makami kwaya ɗaya tilo jefa Amurka cikin wannan firgicin ko ga duk ta ruɗe tana ta kawo labarin ƙarya ta koma gibi tana ta lissafe Khaibar Shekan, wannan makami har yau ina ta ganin yadda turawa suke ci gaba da analysis akan yadda ya zama defenseless, ba a iya kare kai daga wannan farmakin makami kwaya ɗaya Khaibar Shekan yana nan shi ake kai hari sansanin sojojin ƙasar Amurka, suna tarwatsewa, suna guduwa, suna rudewa, suna cewa janarori suna aika sako suna kofa mai da ta kan teburin sulhu. Ba yaƙi ya kamata a ci gaba, wala abin da ya faru kenan. Tana kuma da wasu makaman sama da waɗannan bayan wannan ƙwaya ɗayan. Akwai Sajil, akwai Khorramshahr. Khorramshahr na san shine wanda kuka ji labarin lokacin da ake yaƙi da ƙasar Yahudu, tana harbawa yana fashewa gida 50 60 70, ya zama na interceptors ma ya rasa wanne zai kai mafarmaki ya tare, dole sai dai ya haƙura ya ta filin wannan makami yana faɗa cikin ƙasar Amurka, yana faɗa cikin ƙasar Yahudu. To wannan fa shine yau ga ƙasashe guda biyu, ɗaya da tafi kowace makirci da spies a faɗin duniya da ɗaya da tafi kowa ƙarfin soja da tattalin arziki, sun taran ma ƙasa ɗaya da take cikin takunkumi na shekara 47 sun kasa nasara a kanta. Ku da kuke gayyato expertise a duniya a zuwa kera muku makamai, mutanen da expertise ɗin cikin ƙasar su zalla suke amfani da su, yau gashi sun kera makaman da iya defense system ɗin ku kakkaf da kuka kera a faɗin duniya na biliyoyin kuɗaɗe bai tare su. Wannan ba ƙaramin abin kunya bane fa.
mutane ba sa duba girman abun kunyar da ƙasar Amurka ta yi a wannan yakin. Na rantse muku da Allah idan da Iran a ce za ta yi yakin wata ɗaya kacal da Amurka, sannan Amurka ta yi nasara a irin ƙarfin Amurka, na rantse muku da Allah ta ji kunya. Amma maganar ta ake wata 5 ana mugun ɗauki ba daɗi, ba wani strategy a duniya da ake amfani da shi a matse ka kai ƙara, kai yield ka ɗaga hannu ka ce kai saranda. Alkuran babu wanda ba ta amfani da shi ba. Me shi to ban san shi ba. Inda mutum ya san blockade yadda ake blockade a tare muku teku, yanzu ka kalli ma Najeriya, wata ƙasa ce Najeriya, mu da ba wata uwa ma muke shigowa da shi babba ba, amma yau ku kaddara kawai a je a tare tekun Lagos a ce ba shigo da kaya, ku ga a sati ɗaya me zai faru. Najeriya nake muku magana, mu da nan irin ba ma wasu uwa uba muke shigowa da shi sosai ko muke fitar da shi ba ma misali yadda ya kamata ta teku. To amma a ce kawai yanzu mun shiga wani bala'i, an ce an tare port na Lagos, babu shigowa da komai, babu fita da shi na tsawon wata ɗaya, ku ga yadda ƙasar nan za a fara ƙaran bala'i ana ihu. Ina jin sai an nemi araba dajin Najeriya biyu ma a bada rabi a ce mun haƙura mun koma mun yi saranda. To su mutanen nan wata 5 ake muku magana ana ɗauki ba daɗi da su. Yaƙi ake fa banda fa tara port fa ana kuma harbo makamai suna harbawa amma ba magana saranda. Dole shugaban ƙasar Amurka ya ce na ba su credit. To jama'a wannan shine oga kwata-kwata ya ba da credit wa ƙasar Iran saboda ya buga ya lissafa ya ga cewa fa lalle mutanen nan sun kai a basu lambar yabo bisa wannan uban tarjiya da gaddama da suka yi mana. Da wata ƙasa ce da yanzu ta miƙa wuya. Da ma ku ƙara lissafa yanzu wata ƙasa ce za ta iya shanye wannan uban lugudan wutan da dafin nan ba ta ce na yi saranda ba. Ai wallahi babu ita. Har manyan ƙasashen nan da kuke ji ana Ingila, ana magana Faransa, ana magana Germany, na rantse da Allah da faɗa zai haɗa su da wata ƙasa a musu irin wannan lugudan wutan a tarwatsa musu ƙasa, billahi lazi Allah wa tare sun koma kan teburin sulhu an gama yaki an daidaita. To wannan shine. To kun dai ji yadda mutanen nan kullun suke shan ƙasa. Jama'a mu ci gaba da bibiya da ni da ku sai mun ga ƙarshen mutanen nan. Insha Allahu rabbi sai an kunyata su kunyata mafi muni a tarihi. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Jama'a nan zan dakata, ku bi mu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum. Shin so kake kamar da yankin gabas ta tsakiya makabarta ko me kake nufi? Wannan shine martanin Bin Salman, sarkin Saudiya, ga shugaba Donald Trump na Amerika ranar da ya ikirarin zai kai ma Iran harin da ko a yakin duniya na biyu ba a irin wannan harin ba. Bin Salman ya fito ya gaya ma Trump gaskiyar cewa in ya farmaki irin wannan farmakin, Iran ba za ta kakkauta ba wurin mai da martani kan kowace ƙasa a yankin gabas ta tsakiya, yankin Gulf. Saboda haka wannan tashin na kake haɗa mana, ta yaya Isra'ila kaɗai za ta zama silan rugujewan yankin Gulf gabaki ɗaya? Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba zai yiwu ba. Saboda haka ka dakatar da wannan shirin naka. Sannan sakataren Pentagon da kanshi ya kira Donald Trump ya gaya mashi cewa idan ya farmaki Iran, wannan farmakin to ba su da isassun makaman da za su iya kare Isra'ila a yanzu. A halin yanzu ba su da wa'innan makaman, ba su da shi. Kun ji dalilin dakatar da shirin Donald Trump na kai ma Iran wannan mummunan harin da ya ikirari. Wallahi wannan shine dalili. Amma sakataren harkokin wajen Iran ya fito ya ce Iran na shirye ta kare kanta kuma ta mai da martani kan kowace ƙasa. Jama'a wannan shine ministan harkokin wajen Iran, Arab Gachi. Wannan kuma shine Farhan, ministan harkokin wajen Saudi Arabia. A jiya 3 ga wannan watan ta Agusta da muke ciki aka yi zaman ganawa tsakanin bangarorin biyu duk dai akan wannan takaddama ta yaƙi tsakanin Iran da Amerika. Kun san satin da ya wuce Trump ya ikirarin zai kai ma Iran hari, mummunan harin da ko a yakin duniya na biyu ba a irin wannan farmakin ba. Bin Salman na Saudiya ya kira Trump ya gaya mashi cewa so kake ka yi mai da yankin mu makabarta, so kake ka haɗa mu yaƙi a junan mu sannan daga baya ka zame ka ba mu guri duk dan muradin Isra'ila. Duk saboda Isra'ila kadai kawai kake son ka mai da yankin mu cikin duhu. Ka ce zaka farmaki Iran, farmakin wutar lantarkin su, matatan man fetur din su, asibitocin su, makarantun su, gadojin su, dukkan sauran kayayyakin more rayuwar su. Sannan mu ka fece daga baya ka ba mu guri duk dan muradin Isra'ila. Wannan abin ba zai faru ba zai yiwu ba. Ba za mu lamunta ba. Kun san a yanzu kuma duk duniya baya irin magana da Trump yake ji irin na Bin Salman, saboda Saudiya ta kasance ita ce karfin tattalin arzikin Amerika a yankin gabas ta tsakiya a yanzu. Kar kuma ta fa shekarar da ta wuce dala tiriliyan 1 ya saka hannun jari yariman Saudiya a Amerika. Wannan kuɗin fa malala gashin tinkiya ne, kai hankali ya fi karfin ka lissafa su wallahi. To wannan dalilin ne yasa Donald Trump ya fito ya ce ya janye matsayin shi na kai wannan mummunan harin. Ya janye wannan magana. Amma ba wai Iran suka kira suka a Iran suna shirye su kare kansu. Iran suna shirye su kare kansu. Wannan shine magana ta gaskiya. Satin da ya gabata, shugaban Catholic Bishop na Najeriya Onayekan ya
wato an gayyace sa fadan shugaban ƙasa inda ya gaya wa shugaban ƙasa gaskiyan da ba taɓa gaya masa ba. Shugaban ƙasa bai ji daɗin wannan maganan ba. Ya yi magana akan abu uku. Na farko shine ya yi magana akan economic hardship, abubuwan matsalolin da yake faruwa, talauci da yake faruwa a Najeriya. Mutane suna fama da talauci. Ya magana da economic hardship, ana fama da talauci. Ya yi magana akan rashin tsaro, insecurity. Ya yi magana akan rashin tsaron da yake faruwa a Najeriya. Sannan kuma ya yi magana akan democracy. Ya yi magana a zaben 2027 da kuma gwamnatin nan tana so ta koma, ƙasar nan ya koma one party system. Shugaban ƙasa bai ji daɗin wannan maganan ba, saboda mutane da yawa ba sa iya gaya masa gaskiyan abin da yake faruwa a Najeriya. Amma gaskiya ya fito daga Bishop Onayekan ya faɗi gaskiyan da ba kowa bane zai iya faɗin gaskiya. Shi kuma gaskiya abu ne mai ɗaci, abu ne kuma wanda idan ka karɓe shi yana da daɗi. Abinda Bishop Onayekan ya faɗi shine abinda 'yan Najeriya suke son shugabanni su karɓa. Shugabanni abinda malaman addinai 'yan Najeriya suke so su gaya wa shugabanni. Onayekan ya tashi ya yi jawabi a fadar shugaban ƙasa inda ya gaya shugaban ƙasa abubuwan da yake faruwa a Najeriya. Ya gaya masa gaskiyan da ba a taɓa gaya mishi ba. Shugaban ƙasa kuma bai yadda da abubuwan da ya gaya masa ba. Yace ba wai yana gaya masa wannan abun bane saboda yana so ya taimaki 'yan adawa su kada shi a zaben 2027. Yace ba haka bane, yana gaya masa gaskiyan, tsantsan gaskiyan abin da yake faruwa a Najeriya ne. Wato na san cewa za a gayyaci malaman addini musulunci kamar yadda aka gayyaci Catholic bishops, wato bishop na addinin Christian inda aka gayyace su. Na san za a gayyaci malaman addinin musulunci ma kamar yadda aka gayyace su. Ban san ranar da za a gayyace su ba, amma muna kira da malaman, musamman malaman arewacin Najeriya, duk lokacin da aka gayyace su fadan shugaban ƙasa, muna son yadda wannan bishop din ya cire tsoro, ya cire duk abubuwan da zai faru, abubuwan da za a kalle sa, ya bai tunanin cewa baya bukatan komai a gun wannan gwamnatin. Ya fito fili ya gaya wannan gwamnatin abubuwan da yake faruwa a Najeriya. Su ma ya irin malamanmu da muke ji da su ma su fito idan an gayyace su gaya wa shugaban ƙasa gaskiyan abin da yake faruwa, musamman abubuwan da yake faruwa da mu arewacin Najeriya. Kamar haka, rashin tsaro. Muna fama da rashin tsaro, hankalinmu a tashe, baka yi saka yi tafiya ba kana cikin fargaba. Malaman mu su fito su faɗi abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya. Malamai su faɗi economic hardship, talaucin da ake fama da shi a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Malamai su fito fili su gaya wa shugaban ƙasa akan yunkurin da yake yi na mai da wannan ƙasan ya koma one party system. Baya son opposition, yana ƙoƙari ya mulkushe opposition tunda mun yadda za mu yi tafiya irin na demokradiyya, to dole a bar demokradiyya ya prevail. Dole a yi tsari irin na demokradiyya, a bar kowane jam'iyya ba tare da an musguna mishi ko an ci mutunci shi, kuma a tabbatar cewa zaben 2027 za a yi free and fair election, ba tare da zaɓe ne wanda za a zo a yi murɗiya wa 'yan Najeriya ba. Dole malaman su fito fili su gaya mishi, saboda shi gaskiya da yake ganin shi ana karba a gun kowa. Addinin musulunci ne ya nuna mana cewa ka faɗi gaskiya ko a gun babanka ne ka gaya mishi gaskiya, ka gaya gaskiya ko babanka ne ya kama ka gaya mishi gaskiya, kuma shi gaskiya ko a gun shedan ne ya faɗi gaskiya ka karbi gaskiya. Kar malaman mu wayansu su je su ringa faɗin maganan cewa a'a muna buƙatar filin da zamu gina makaranta, muna buƙatar filin da zamu gina islamiyya, muna da masallacin da mun karasa ba, muna buƙatar kuɗi. Wannan ba gaskiya bane. Wannan idan kuka gaya masa kun faɗi masa buƙata, maslahan ku ne, a'a ba maslahan jama'a ba. Muna buƙatar a je a gaya masa maslahan majority na mutanen Najeriya, abin da yake faruwa, gaskiyan abin da yake faruwa a fito a gaya masa. Wannan shine zai sa ya gane cewa lalle fa ga abin da yake faruwa a Najeriya. Akwai mutane da yawa da ba wai kuɗin da zaka ba su shine damuwarsu ba, a'a za su iya faɗin gaskiya a kanka ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba.
ya kamata malamanmu duk lokacin da aka ziyarce su abinda muke bukatan su fito fili kamar yadda wannan Bishop Onayeka ya cire tsoro, ya cire abubuwan da za a kalle sa, ya faɗi wa gwamnati gaskiya. Kun ga gaskiya ne, kowa ya ji daɗin abin da ya faɗi, kowa ya yaba masa saboda gaskiya ne, ba a duba shi ana duba gaskiyan nan da ya faɗi. Mutane suna son gaskiya, don haka malaman muna kiransu su fito fili su gaya wa shugaban ƙasa gaskiya abin da yake faruwa a Najeriya. Allah ya taimake mu, amin. Jama'a, kamar yadda kuka sani, satin da ya wuce ne shugaba Donald Trump ya ce zai farmaki Iran, farmaki wanda ko a yakin duniya na biyu ba a irin shi ba. Daga ƙarshe sai gashi ya fito ya bayyana ya janye wannan shirin nashi. Kun san dalilin janyewa? Wannan shine sakataren tsaro na Pentagon, sakataren tsaro na Amerika kenan, wanda ya fito ya bayyana ma Trump ƙararren gaskiyan cewa ba su da makamin ruwa wanda za su iya kare Isra'ila yayin da ya farmaki Iran. Target ɗin Iran babba shine Isra'ila, kuma yanzu haka ba su da wannan makamin da za su iya kare Isra'ila daga farmakin Iran. Sannan Saudiya sun taka rawa dumu-dumu wajen dakatar da wannan shirin na Trump, saboda sun san muddin Trump ya hari irin wannan harin da ya ikirari, to yankin gabas ta tsakiya zai ta koma makabarta. Wannan shine magana ta gaskiya, dalilin da yasa Trump ya dakatar da harin kenan. Amma ba wai Iran sun kira shi ba, domin ministan harkokin wajen Iran da kuke gani ya fito ya karyata ikirarin Trump na cewa Iran sun kira shi sun ba shi hakuri za su amince da yarjejeniya. Ƙarya ne, wannan ƙarya ne, ƙarya ne, babu tushe wannan labarin. Abin da shi ministan harkokin wajen Iran ya ce kenan, suna shirye su mai da martani kuma su kare kansu. Wannan shine gaskiyar magana na harin da Trump ya shirin kaiwa Iran ranar da ya magana, sannan kuma daga bisani ya zo ya janye. Jama'a, wannan shine ministan harkokin wajen Iran, Arab Gachi. Wannan kuma shine Farhan, ministan harkokin wajen Saudi Arabia. A jiya 3 ga wannan watan ta Agusta da muke ciki aka yi zaman ganawa tsakanin bangarorin biyu, duk dai akan wannan takaddama ta yaƙi tsakanin Iran da Amerika. Kun san satin da ya wuce Trump ya ikirarin zai kai ma Iran hari, mummunan harin da ko a yaƙin duniya na biyu ba a irin wannan farmakin ba. Bin Salman na Saudiya ya kira Trump ya gaya mashi cewa so kake ka yi mai da yankin mu makabarta, so kake ka haɗa mu yaƙi a junanmu, sannan daga baya ka zame ka ba mu guri duk dan muradin Isra'ila. Duk saboda Isra'ila kaɗai kawai kake son ka mai da yankin mu cikin duhu. Ka ce za ka farmaki Iran, farmakin wutar lantarkin su, matatan man fetur ɗinsu, asibitocinsu, makarantunsu, gadojinsu, dukkan sauran kayayyakin more rayuwarsu, sannan mu ka fece daga baya ka ba mu guri duk dan muradin Isra'ila. Wannan abin ba zai faru ba, zai yiwu ba, ba za mu lamunta ba. Kun san a yanzu kuma duk duniya baya irin magana da Trump yake ji irin na Bin Salman, saboda Saudiya ta kasance ita ce karfin tattalin arzikin Amerika a yankin gabas ta tsakiya a yanzu. Kar kuma ta fa shekarar da ta wuce $1 trillion ya saka hannun jari yariman Saudiya a Amerika. Wannan kuɗin fa malala gashin tinkiya ne, kai hankali ya fi karhin ka lissafa su wallahi. To wannan dalilin ne yasa Donald Trump ya fito ya ce ya janye matsayin shi na kai wannan mummunan harin, ya janye wannan magana. Amma ba wai Iran suka kira suka Iran suna shirye su kare kansu. Idan suna shirye su kare kansu, wannan shine magana ta gaskiya.